Yanzu aka samu rahoto cewa rundunar jami'an 'yan sanda a jihar Sokoto sun yi nasarar kashe ɗan ta'adda guda ɗaya da kwato bindiga AK-47 da harsashe guda 28 a wani ƙauye da suka kai hari, wato ƙauyen Daraye da ke ƙaramar hukumar Wamako a jihar Sokoto. Kada kuma ta dai rundunar jami'an 'yan sanda suna iya bakin ƙoƙarinsu da sauran jami'an sojoji domin su ga wato ainihin sun kawo ƙarshen ta'addanci da 'yan ta'adda a faɗin ƙasa Najeriya. A hakan ne aka samu cewa wasu mahara 'yan bindiga wanda kasance sun kai hari a wani ƙauye mai suna Daraye da ke ƙaramar hukumar Wamako a jihar Sokoto, a yayin da 'yan sanda suka fafata da su da sauran hukumomi, a yayin da suka yi nasara suka hallaka ɗaya daga cikin 'yan ta'addan, kuma suka yi nasarar kwato AK-47 har da wato ainihin harsashe guda 8. Wannan ya nuna cewa jami'an suna iya bakin ƙoƙarinsu domin su ga wato ainihin sun kare mutane da rayukansu da dukiyoyinsu. Bayan haka kuma jami'an tsaro sun fito sun bayyana cewa a yanzu haka sun sa tsawaran wato tsaro a wannan yanki, kuma da shiga sintiri wato cikin dajujjuka domin nemo sauran wato 'yan ta'addan wanda ya kasance sun tsere. Kada ku manta dai a lokacin fafatawan da ya gudana tsakanin wato rundunar jami'an 'yan sanda da wayannan 'yan ta'adda, a yayin da 'yan sanda suka fi karfin su har suka yi nasarar kashe wannan ɗaya daga cikin 'yan ta'addan, sauran da suka ga haka yasa suka tsere suka bazama a cikin dajujjuka. A yanzu haka hukumar 'yan sanda sun bada bayani cewa su ma sun kutsa yanzu cikin dajujjukan domin su ga yadda za su yi wato ainihin su kamo sauran, in na wato fafatawa ne su hallaka su yi iya bakin kokarin su ga bayan su. Shin wani fata ne za ku yi ma rundunar jami'an 'yan sanda da sauran jami'ai na sojoji da sauran hukumomi bisa kokarin da suke wajen kawar da ta'addanci da 'yan ta'adda? Wani fata ne za ku yi ma jami'ai?